bai wallahi sunanki? Sunana Maimuna sunan mijinki? Yakubu. Ya sunan garinku? Mai garaya. A cikin garin Kwantagora? Ƙauyen Kwantagora ne. Wannan jaririn satin shi nawa? Satin shi uku. To jama'a wata baiwa Allah ce yanzu cikin izinin Ubangiji ta fara samun lafiya tana magana, ta zo nan wurin bata magana a nan Kwangila Zaria a kofar ainihin gidan talabijin na Arewa Vision TV. Duk wanda ya ga wannan baiwa Allah da Allah ya zo na wajen annasiha, ko wanda ya santa ko wanda ya san mijinta ya taimaka ya nuna ma wani, ku ta tura mana wannan bidiyo gaba har ya kai ga ƴan uwanta ko iyayenta. Sunanki waye? Allah ta'ala ya sanya a gane, Allah ya sa ƴan uwanki su gani go, mamaki ta gani go, to Allah ya taimaka da baban Muhammad ya gani go. To muna godiya sosai ƴan uwa, da Allah ku tura mana bidiyo ne ya kai duk inda ba ma tunanin zai iya kaiwa, dan ƴan uwansu su gani. Ga yaro jinjiri wallahi ba kyan gani, abin gunin ban tausayi, suna kwana a ƙasa ne, kun gani abin ba kyan gani. A taimaka duk wanda ya santa da Allah ya tuntube mu, ko a lambar waya, ko ya zo Zaria, ko ya aiko daidai Kwangila nan bakin annasiha gidan talabijin na Arewa Vision TV. Muna godiya.